Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa barkanmu da yau. Sunana Salisu Zubairu. A yau a cikin wannan bidiyo na zan nuna mana wata hanya wadda za ka kira kyauta, kuma wani layi gare ka za ka kira kyauta, kuma a wace ƙasa kake za ka kira kyauta. Saboda haka kada mu cika ku surutu, bari mu je mu shiga mu fara bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau wato kamar yadda muka yi bayani, wannan application zan saka muku shi a description, kana kuma zan saka muku shi a comment na farko. Saboda haka da zaran ka zo wajen comment na farko ko a cikin description za ka danna link din shi wannan application, sai ka je ka yi downloading din shi ta cikin Play Store insha Allah. Saboda haka yanzu ni bara na je na shiga a cikin shi wannan application na wanda za mu yi amfani da shi domin mu dinga yin kira kyauta. To wannan application ba ga yana yanzu na gano gashi nan free call, ga da zaran ka danna wannan shine fuskar da application din za ya nuna maka. Wannan ita ce fuskar da shi application din za ya nuna maka. Yanzu idan muka diba daga nan sama za ku ga ni ina da credit guda 2000. A nan wuraren ba credit ne, za ka iya saye da kuɗinka idan kana so, amma dai ni zan nuna mana na kyauta ne. To idan kana buƙatar wannan credit din naka ka same shi, domin da shi ne za ka dinga amfani wurin yin kira. To za ka danna nan ne, in ka danna nan wuraren za ka ga yanan wannan nambobin suna wana, iya nambobin da ka samu ya da credit din da za su baka. Yanzu kun ga yana wana, kun ga na samu 29, to wannan iya da wannan 29 din iya shi za su bani. Kun ga nan sun ce congratulations you get 29 credit, sai in sa enjoy. To bayan ka nan je zai dan dinga shigar da kai talla, domin dama manufar tasu za su dan dinga sama talla ne. To amma kai kuma akwai wata manufa da kake ka cimma bayan ka samu credit din, sai ka je kai abin da za ka yi. To a nan wannan to yanzu ya za ka kira wani, idan kana da bukatar ka kira misali ga na danna wurin kwallon, to bayan ka danna wani kwallon za ka danna nan kamar za ka sa nambobi. To ga nan daga nan ga nan kun ga kasar Brazil ce, to a nan za ka danna sai ka zaɓi wace ƙasa kake son ka kira. Misali yanzu ina son in kira ɗan ƙasar Belgium, misali ga nan na danna kun ga yauwa kun ga nan ya nuna min Belgium ko, to ga nan yanzu misali dan kasar Belgium ne nake sai in kira, misali a ce wannan sune nambobin. To ga nan sai ka danna calling haka, to zaran ka danna calling, to ga nan za su nuna ma cewa lalle ga iya adadin credit din da ake bukata. Kana bukatar credit guda 533 before ka kira shi wannan dan kasar Belgium din. To haka duk dan kasar da kake son ka kira, yanzu misali bari in ce dan Najeriya nake sai in kira, bari in je in danna in gano N. Yanzu ga nan dan Najeriya nake sai in kira, to bari ku gani yanzu misali a ce in tafi number, to wannan ita ce number yanzu ga nan kun ga zai ga nan yanzu na danna. To bayan na danna zai nuna man adadin credit din da suke bukata kafin in kira shi wanda ke Najeriya. To dai ga dai yana loading da yake akwai dan abun da network, to dai yake da network din bai ba mu abun gaba, amma da ya nuna mun adadin. To ga nan mun dawo a main page din mu inda ya nuna mana. To anan kuma bayan wannan hanya ita ce hanya ta farko wadda zaka iya samun shi wannan credit. Kana kuma hanya ta biyu, anan zaka invite din friends ɗinka. To duk friends ɗaya in kai invite din shi, to insha Allah za su baka guda 5000 shi wannan credit din. Saboda haka za ku iya invite din friends ɗinku domin ku ƙara adadin yawan credit ku. Kana a nan wuraren ga wajen watch video ne, a nan shi ma za ka iya shiga ka kalli bidiyo. In ka kalli bidiyo za su baka shi ma credit din. To wannan su ne hanyoyin da za ka bi domin ka samu wannan credit din. Kana kuma za ka ma iya zuwa ka saya da kuɗinka, kamar inda na nuna mana da farko. A nan daga sama kenan za ka iya danna ka saya da kuɗinka. To wanda da ka ma za ka iya sayan shi. To wannan ita ce hanyar da za ka kira kyauta da wannan application din. Wannan ita ce hanya kyauta da za ka yi amfani da wannan application din, kuma ka rinka kira kyauta, kuma dan wace ƙasa ne, kuma kowace ƙasa kake za ka iya amfani da wannan application din. A nan zan kawo mana ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, a danna mana alamar subscribing, a danna liking, a share. Mun gode muku sosai da ziyartar wannan channel namu. Duka anan za mu kawo muku ƙarshen wannan bidiyo namu. Da Allah idan farko ne a kallon wannan channel nawa, ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana liking, a share ɗin wannan bidiyo domin a amfana ga baki daya.